الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Babban limamin masallacin juma'a na kulafar rashidin da ke shekabar da ba su cikin karamar hukumar gwani habibu muktar almisri wanda ya bayyana ranar sallah idi babba da cewa lokaci ne na karatun baya, tunani da nazari da yin addu'o'i da zarce-zarce da kuma godiya Allah madaukakin sarki. Ya yi kira ga al'ummar musulmi da su ci gaba da yin amfani da koyarwa alkur'ani mai tsarki da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dukkanin yankunan su don ganin an ci da al'umma gaba domin amfanin su a nan gaba. Wani habibu muktar almisari daga nan ya ja hankalin musulmi da su tabbatar sun yi amfani da lokacin ibadar layya wajen taimaka marasa karfi da ke yankunan su, inda da bukatar da ke akwai wajen al'ummar musulmi da ke yankin da su haɗa kansu da nufin shawo kan matsalolin tsaro da sauran kalubale da ake fuskanta a yankin dangane an sa yadda jihar nan gaba. Da hankali shine tarihin layyar ma ya ta samu asali, sannan kuma da hadithin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa lalle jirinku da mutuncinku da dukiyarku haramun ne a gare ku. Bai halatta ga wani mutum ya taba jinin wani ko dukiyar wani ko mutuncin wani ba. Musamman wannan abubuwa su suke damun mu a kasar mu ba ma a jihar Kano ba. Duk inda ka shiga za ka samu ko dai ana cin mutuncin mutane ta fuskar mutuncinsu, ko kuma ana cin mutuncin mutane ta fuskar a kwace musu dukiya a ɗauke su a ce sai an bada kuɗi, ko kuma a babban limamin na masallacin wanda ya ce ko shakka muhimmancin yallaya a cikin al'umma ya fi gaban a bayyana shi, duba da irin muhimmanci take da shi wajen yin katun baya ganin an taimaka al'umma musamman marasa ƙarfi dan ganin an cimma burin da aka sanya a gaba, wanda ce addinin musulunci addini ne da yake karfa guya wajen ganin an taimake ya haɗa kai da kuma taimaka marasa ƙarfi da al'umma daban-daban. Nuruddin Sani Sheka, labaran ARTV.